Ga wata muhimmiyar sanarwa. Kamar yadda a kowane bidiyo muka muku matashiya da cewa ga mai so ya turo wato vocal ɗinsa a cikin wannan channel namu domin mu ɗaura masa domin ɗaruruwan al'umma da dubunnan al'umma su gani kuma saƙon shi ya kai ma inda yake so wannan saƙo ya kai, yana iya turo mana wato vocal ta wannan number da muka ɗaura muku a saman wannan bidiyo. Sannan wannan vocal ɗin da zai turo ya kasance daga minti 10 zuwa minti 8 ko sama da haka. Sannan banda zagi, banda kuma cin mutunci. Sannan idan an tashi turo vocal ɗin ya zama an yi a wuri wanda yake mai shiru, wanda babu hayaniya domin saƙonka ya isa cikin yanda kake so cikin natsuwa. Sannan za mu tantance wato wannan vocal kafin mu tura. Ga mai so ya turo wannan vocal nashi yana iya turowa ta wannan number da yake saman wannan bidiyo domin shi ma a ɗaura mishi a wannan tasha namu. Mun gode. Ga mai saƙo na gaba. Zan ba mahukuntanmu na Nijar wannan muhimmiyar shawara, kuma ina so ta zo ga mahukuntanmu na Nijar. A halin da ake, Nijar ta hita cikin ECOWAS, amma ita ECOWAS za ta so ta kawo cece-kuce wanda za shi sawa a ɓata lokaci tsakanin hukumomin Nijar da ita. Ga ta shawara, hukumomin Nijar da na Burkina tun da kun hita da cikin ECOWAS, duk wani cece-kuce da za ku kawo da ita ECOWAS za ta kawo, to kar ku saurare ta. Dan za ta bi ku ta cece-kuce tana ɓata muku lokaci, dan saboda cikin cece-kucen nan ta samu wata kafa kuma wadda za ta samu ɓata muku suna. Kenan in ta kawo nata yunkuri na cece-kuce, ku yi jiwa da wannan cece-kuce nata ECOWAS. Za ta kawo cece-kuce don za ta kawo korafi wa'anda ya zama na banza da yohi na, waɗanda ya zama na banza da yohi ne. To kuma ba mu son ku hukumomi da tun da kun haita ku saurare ta. Duk kace ka haita ka bar mutum, to ka bar shi da surutun shi, kuma ka bar shi da duk abun da ya so ya yi yake son shi ɓata maka suna, ka kare kanka. Kuma ku bi su cikin wannan cece-kuce wanda za su kawo. Daga baya na san za su kawo cece-kuce. Za su kawo cece-kuce, kuma cece-kucen da sun kawo ba shi unhwanin 'yan Nijar, kuma ba shi unhwanin hukumomin Nijar. Da haka nake fata hukumomin Nijar su saurare su har su shiga cikin cece-kuce wanda za su kawo. Wannan jawabi na nake ma 'yan ƙasar Nijar kuma ga hukumomin Nijar. Saboda mutane na waɗanda in ka haice su nan suke shigo ka. Bayan na ce na haita, to ina na wani kuma jan ƙafa. Abin da za su kawo kenan fa. Kuma za ku diba in kun ka tsaya kurum za ku ga nan zuwa gobe, nan da kwana biyu za su kawo cece-kuce. Dan mutane na waɗanda ba su kunya, kuma ba su tsoron Allah. Saboda cece-kucen da za su kawo, dan suna baɗai yadda za su samu su yi kamar suna da gaskiya saboda su lauye ku. Dan mutane na ba na imani ba ke cikin watan ƙungiya. Alhamdulillah tunda mun hita ciki, kuma ba mu son mu ƙara jin ɗure ECOWAS cikin al'amuran Nijar da na Mali da na Burkina. Abin da muke fata kenan. Kuma ina kira da 'yan ƙasar Nijar, akwai lalaku daga cikinmu. Dan kwanaki na saurari wani audio, wani bidiyo na wasu 'yan ƙasar Nijar waɗanda suke cikin Sahara suna faɗin su suna ɓanna hukumominmu na Nijar. Irin waɗannan ɓata gari suna da yawa a cikin Nijar, kuma su ya kamata a sa musu doka, a ka doka wadda mutum ya kawo wannan cece-kuce a cikin jama'a a nuna shi saboda hukuma ta kama shi ta hukumtar da shi. Saboda kamar yana son ya tozarta ƙasa ne, kuma taka hakkin ƙasa ne, kuma taka dokar ƙasa ne. Saboda kamar yana ɓata sunan ƙasa. Irin waɗannan mutane idan an gan su a kama su a hukunta su. In kuma ba a kama su, kai irin su da rai ma ba a barin su. Bai kamata a bar su da rai ba irin waɗannan mutane. Saboda za su ja hankalin jama'a zuwa gaban nan. Mahukuntan Nijar ku tashi tsaye bisa da irin waɗannan mutane 'yan ɓata gari.
'yan ɓata gari, kuma ku tashi tsaye bisa ga jan hankalin mutane bisa ga niyyar ku ta ƙwarai wadda kuke kai a yanzu. Abin da nake fata kenan duk ɗan Nijar ya gane yau Nijar ta hau turba ta alheri kuma ta ci gaba.